Idan ana magana akan kishiya to ana nufin a aurowa uwar gida wata abokiyar zaman gidan aure kama daga kan ɗaya, biyu har zuwa uku bayan ita. A hakikanin gaskiya ko raba ɗaya biyu babu idan aka yi maganar kishiya wato abokiyar zaman gidan aure to kaso 97.5 na mata ba sa son mazajen su yi musu abokiyar zama. Wannan kuma ya samo asali ne sakamakon ɗabi'ar kishi da suke da ita. Kishi akan miji abu ne mai matukar kyau amma ana son a yi shi a bisa ilimi, wato dai yadda ya cancanta a yi shi ta yadda ba zai saba ma shari'a ba. Kafin mu kai ga tsunduma ga maudu'in namu gadan-gadan, zan so na tambaya kamar haka. Wai to me yake sanyawa ga miji yayi tunanin karowa uwar gida abokiyar zama ne? Turgashi. Amsoshin tambayar tana da yawa, amma kasance da mu domin jin muhimman abubuwa da suke sanya namiji ya mantar da tunanin karowa uwar gida abokiyar zama, ko kuwa da uwar gida za ta bashi damar ya karo din. Ku biyo mu je zuwa a sannu. Kafin mu je gajero su daya bayan daya, ka dan yi tunani na sakan guda, ka gani ko kai subscribe. Idan har ba ka yi ba, to muna neman gudunmawarka na ka yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun sanarwa idan aka ɗora sabon aiki. Mu je zuwa. Na ɗaya, cancarewa da yin kwalliya tare da tsafta ga mai gida. Kula da tsafta da yin kwalliya abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ma'aurata, wanda ake samun da dama daga cikin wasu ma'auratan suna yin sakaci da shi. Na biyu, iya tsara masa sanyayen kalamai masu daɗin ji da yaba masa tare da gode masa akan abubuwan da yake hidimta mata da shi. Na uku, iya daddadar girki. Babu shakka iya daddadar girki ga mai gida babbar hanya ce ta mallake zuciyarsa, akasin haka kuma matsala ce ga zamantakewar aure. Na hudu, yin biyayya a gare shi. Biyayya gare shi cikin abin da yake da bukata muddin dai bai kaucewa hanyar daidai ba. Na biyar, girmama abin da yake girmamawa kama daga kan iyayensa da 'yan uwansa da ma danginsa gabaki daya. Masu iya magana sun ce ba dukkan abin da aka sani ba ake faɗa, sannan ba dukkanin abin da ake faɗa ba ne lokacin faɗarsa ya zo. Iya waɗannan jigajigai ne da idan mace ta yi rukon kamkam da su to babu ita babu bin masu tsubu ko kuma mayaudara wajen neman maganin mallakar miji. Mun gode, kasance tare da tashar Nawa'im a koda yaushe domin ba da haske ga masoya da ma'aurata akan zamantakewar aure a bisa hanyar musulunci. Tashar Nawa'im ta kuce.